Ranke daɗe, har yanzu akwai matsalar barazana na bidiyon da ke hannun Umar Hashim. Ranke daɗe, har yanzu akwai matsalar barazana na bidiyon da ke hannun Umar Hashim. Action! Ranke daɗe, har yanzu akwai matsalar barazana na bidiyon da ke hannun Umar Hashim. Wanda ya ɗauka namu akan shirya masa sharrin sata mutu. Wanda ya ɗauka namu akan shirya masa sharrin sata da kai. Hakan ya sa na tuntuɓi MD kan wannan magana. Hakan ya sa na tuntuɓi MD kan wannan matsala. Don me yasa za ka tuntuɓe shi? Bayan kin san cewa yana koyuwa da bayansa, ba kya tunanin hakan zai buga wata matsalar? Rage dare ba ni ce na tuntuɓe shi a karin farko ba, shi ne ya fara yin nadamar sa kan goyewa da bayan kwautar da yake.